hana bero kan saban dajir boykin dugu september handora jiri zambar hinka da wuran kicin da hinza no igi Ciiti Dumbu Kano gwamna kan gaci Abda Kabir Yusuf da Dr. Idris Gawuna gamara. Ufuro YouTube ora gana nu ise subscribe yadin an mi gana Facebook bon gano an gidi labari taje. Dirig Fongu Kano APC sata ane inga mai yaddan da Cito kan Inec Dumbu kan Kabir Yusuf kango NNPP nona Kano gwamnataranwa sappin waka ite maci hando gojir bocin da hakku jiri zambar hinka da wurin kicin da hinza wani maga no APC sata konda sanno Cito koyedo Justice Oluyemi Akinton Osadebe kan gaci Cito kwa wala alkalo hinkunidan kan inga Ciiti Dumbu APC da NNPP alwato kan ikulu kan dinga wana sai dai handu idu sappe yawo banda kan ikonda sannu ado a fatta gasalan ingadin Cito kwa ane ingu gonware irkoi mingiga Cito wora aye gane inge gugoi da cimi da matakan Najeriya tiraci sanwo kane zai dai igo na gabatu imi Cito Dumbu ingai borhin ka gamara i wani gane koye kulu gonware yanga kan ingai bora mu bisa bakan boryan ne isiniga Abba Kabiru Yusuf Zumundi zakan aban kudu inga wana tira inga kambara amma bere ko ni foyen fatta gasalan ine wane manci har taji hadda dai ina Abba Kabiru Yusuf zeri Ciiti yan wodo sikka kulsi iga koi tarata aga hayakan maga APC ne ingai man yaddan da Abba gida wayanwo inge gaci ijina hala iga sappe yanwote APC sata fatta gasalan kan Abba masi borai kan NNPP kayandi kan ga gwamnati raceci alwato din ine zakan amasi tirabon asindo fondo kan ga gwamnati raceci Kano gandara amma Inec fuma man hangan ise ihinkanta inga gaci sappa hane ina guga daru NNPP se kan ine ibayan kulu tangaryan naguyanno di ini tangaryan naguyan wo ka APC ci yawo ga ine Gawuna nona gwamnataranwa ihinzanta inga gaci alwato kan APC fatta gasalan kan isappe ka daru Inec ma nan gaidin tusu imiye ka sappe ta jiyante tandai kan yan itusura amma Inec wangu a fatta ga Abba Yusuf kayandi Kano gwamna wane yo ma gano APC sata ikonda Inec fuma kotu kan Ciiti ingai gamara da Abba Kabir Yusuf kan gaci Kano gwamna bakan Kano konkosiya borai ilakkale si kanante zama i commissioner a fobumbo fatta ga Ciiti koy hanga candi irawo kul kan koy noruta da labanda ga kaka Ciiti tarite kulu barago forum ninga fundo sande matakan agona gaci makadi yan wora ina so in bada wannan sako ga alƙalai da kyakkyawan murya duk wani alƙali da ake amfani da shi ake ba shi kuɗi yake yanke hukuncin da ba shi ne ba muna so wallahi mu gaya masa da yanke hukuncin da ba shi ne nan ba to ya zaɓa tsakanin rayuwarsa da kuɗin da ya karɓa. Dr. Adamu Aliyu a jindade no amadin kan commissioner no kan idaka bifo irko dai mace mukwai no saya ina ran nan bani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Nigodu bon hawai hindiro hare. Niga ba mu bayni hindiro ma'ana. Wala niga ba mawani hindiri feriyan wala fassara. To furo Sheikh Mustapha Haidara YouTube account ora. Nango kan agono ga hindiri fondi zai tan zarmici naga. Sheikh Mustapha Haidara alfagano kan irkoino hindiri feriyan bere. Nimnanu subscribe wala abonne. Gano alwatu kul kan ana fondi zai tarjiyan dan. Nigeria. Yadin agonda WhatsApp da TikTok account.